Hello, salamu alaikum. Malam ina wuni. Lafiya, lau ya habu. Ya gida ya fama da jama'a. Alhamdulillah, ibada. Alhamdulillah. Allah amshi ibada. Ami wo, ami. Allah amshi ibada. Ami malam. Malam da ina so yi tamboya ne. To ya habu ina jinki. Yowa, malam kin ga wannan azumi da ana yi akwai rana, akwai zafi, akwai kisin ruwa. Shine kawai ya je ya dai samu plantain a ci ruwan sanyi haka da wake ya ci. Oh, subhanallah. Ya habu da gangan ki kai. To gaskiya da gengene zine na ce bari in tambaye ki in ji aya musan ya azumi na take. Har guda nawa kika sha? Biyar ne ba ta da yawa, biyar kadai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya habu ai guda biyar din nan dukkan su yake yi kafara akan su. Okay, duka wannan biyar zan yi Kampala. Dukkan su biyar din nan. Okay, to ba masala ai wannan. Ina da Kampala yadi 10. Sai doka zan yi kowane mutum da ya zan bata Kampala da yadi daya sai in kara san wani guda biyar. Kinga ta zama yadi 10 kenan. Ba fa Kampala fa aka ce miki kafara fa. Kampala. Kafara. Kini Kampala. Kafara duk guda ɗaya azumin ne yake yi 60. Kene? Duk guda ɗaya kin ga kowanne guda ɗaya yake 61 kenan. Guda biyar wanda na yi guda 60 so biyar. Duka kin shi tunda da gangan kika sha dama wata lalura ce ta sa kika karya azumin to wannan zaki rama ne guda ɗayan. Okay. To idan bai yi 60 ba fa? To wannan ke da Allah. Hello malam. 60 emi ya? 60 so biyar.